wallahi ni ba zan yi. Assalamu alaikum. Ina Hassan mai aski. Wallahi ba zan yi askin wallahi. Sai an maka zauna ka jira shi. Ba ni biredin nan, ba ni biredin. Wallahi Kayan da na kai aiki a baka biredin ko ba za ka yi ba. to shikenan inda za a ban To bayani. sai an gama maka aski za a baka biredin. To shikenan. Yawa. Amma ni Zauna ka ba na jira. Ka zauna ka jira ban tayar na. Ba na son Takarin banza fakarin goshi. Hmm. Ka gyara zaman ka. Haka ake zaman aski. Gyara. Na zauna. In ya gama ku turo min shi gida kuma ku rike min biredin nan kar ku bashi sai kun gama masa aski. Yawwa. Wallahi ka kwashin kaya lokacin yau. Na haske mun gari na. Na gashi na. A gashin ka gashi an dawar maka da shi. Allah ya isa gashi na. Gashin ka Allah ya rabo. Ku ji a da kai gida. Allah ya isa gashi na. Allah ya isa gashi